miso na daure jani muje a gani ni dake na alƙawari auren mu dake za a yi budiri auren mu dake na alƙawari ki so na ayo so na a gari a gane ni kama a tajiri miso na daure jani muje akan ki na zama almajiri auren mu dake za ne fari yan mata za su yi ayyirare na daure jani muje a gane ni dake na alfahari auren mu dake za a yi budiri muryar ki da daɗi ta farke a gano na a cewa ne sukari zan bi ki gida har Maiduguri miso na daure jani muje a gane ni dake na alƙawari auren mu dake za a yi budiri